Maza Allah sarki sallah karamar ku ta kashe a garin Gogori sallah ka karama ta karshe a garin nan eh yo sai ka mana jawabin ku karshe gashi ne sai na hukan na yi zancen jawabin da rana kina sai ga bayan faje eh a dira sai ga bayan faje hai sha sai ya Gama. Ko ya sa hannu mana in kwaize yaki. Honorable. Honorable. Girman kujeranka.